Sako na musamman zuwa ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, shugaban adalci Brigadier Abdurrahman Chani tare da Firaministansa Ali Muhammad Lamin Zain sun yi kira da akan a bar musu waɗannan mutane guda biyu. In kuka bari shugabannin nan suka faɗi, to tamkar mu ne muka faɗi. A bar mu kayan mu dan Allah, muna son abin mu. Ubangiji kuma Allah ya kama muku. Masu kallon mu da sauraron mu sai ku biyo mu domin jin waɗanne mutane ne waɗannan guda biyu. Sunana Shafi'u Mukhtar, muna masu jaddada godiya ga wannan gwamnati ta mu mai albarka. Da matukar albarka muna jinjinawa waɗannan shugabanni namu sojoji waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu tun daga lokacin da suna ƙananan sojoji har lokacin da suka kai matsayin da suke a yanzu. Bugu da ƙari suka ƙara sadaukar da rayuwarsu a karo na biyu da barazana ta ƙasashenmu waɗanda muke tare da su da kuma ƙasashen turawa da suka sako mu gaba. Amma hakan bai hana su sadaukar da rayuwarsu ko su mutu ko su yi rai. Daga lokacin da suka tashi wannan juyin mulkin in aka samu kowane irin akasi ta ransu suka yi. Ba su yi haka dan komi ba sai dan mu, kamar yadda suka rika yi a baya. Muna kwana a cikin gidajenmu, suna kwana a daji don kokarin kawar da abin da zai dame mu. Ba mu da abin da za mu musu face godiya. Sannan wannan Prime Minister namu, shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamin Zain, muna ganin irin kokari da kai da kawo, ya kai goro ya kai mari wajen yaya za a yi kasar mu ta ci gaba. Kuma alhamdulillah muna ganin nasara akan abin da suke yi. Ba mu da abin da za mu ce musu, mu ba mu da sakamakon da za mu iya yi sai addu'a yadda muke yi da shi ne za mu ci gaba da yi har yau har gobe. Sannan wannan shugabanni namu waɗanda suke a nan, musamman kamar Siraja Addayi, safaran mu na da wanda yake a Riyadh, da kuma wannan Umar wanda yake a Jidda, consul namu, alhamdulillah suna tafi karmar da dukkanin abin da muke bukata. Ba mu da abin da za mu ce sai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ubangiji ya tallafi hannunsu, ya ci gaba da ba su damar yin adalci, kokarin tafikar da yadda muke mazauna 'yan Nijeriya da suke a nan a Saudiya. Allah ubangiji ya ba su ikon sauke nauyinmu da yake kansu. Abdurrahman Chani, Allah ka tsare mana shi, ka ja da zamanin shi, ka kare shi daga dukkan sharri. Da mataimakan shi Ali Muhammad Lamin Zain da sauran mambobin da suke tare da shi da rikon ƙasa, Allah ka ba su iko kuma ka kare su. Yawa muna da wani koke wanda muke kan shi a yau, kuma can dama muna yin shi. Mun ɗauko zama na shugabannin da ake ajiye mana a nan 'yan diaspora daga shekara 20 zawwa yau, ba a taɓa ba mu ambasada ba wanda yake kula da hakkin talakawa. Inda aka ɗauke wannan ministirkin a fara daga ɗauke shi zawwa yau, ba wanda zai ce an taɓa kawo ambasadan da ya kama wa talaka, ya ji kukan talaka, ya saurari talaka, ya kama wa talaka. Babu bayan adayi, babu. In wa ya faɗi ƙarya ake sai dai rai. Wannan shi kaɗai ne wanda Allah ya hore mana shi, kuma yake rike da mu, kuma yake rungume da mu, yake kama da mu, yake kama da talaka. In yau kace yau ban lafiya, wallahi yau zai taso daga riyar da zo maka. In a Jidda kace akwai wani abin da kake matsala, wallahi zai fara zuwa ya ce me yake faruwa, shi da kanshi zai zo ya tambaye ku menene matsalar. Kenan wannan shine muke goyon baya 100% dan Allah dan Annabi. Shugabanni ku bar mana kayanmu, muna son kayanmu. Muna tare da kuma konsulkinmu wanda ya ɗauke mu tamkal uwa tamkal uba. Wannan bawan Allah Siraja Adayi mutum ne mai ƙaunar al'ummarsa, mu ma haka kuma muna ƙaunarsa. Yuhibbunahum wa yuhibbunahu, muna son shi yana son mu. Dan haka da shi da wannan bawan Allah konsul da yake Jidda, mutane ne wanda suke son al'ummarsu, suke taimakawa al'ummarsu. Dan haka muna roƙon mai girma Abdurrahman Chani dan Allah dan Annabi da ya bar mu tare da su. Muna jin daɗin aiki tare da su, muna son su. Duk abin da yake damun talakan Nijar suna zauwa suna kamawa. Dan haka roƙonmu ga Abdurrahman Chani, wannan bayan Allah a bar mu tare da su. Amma kuna ji da yadda al'ummar Nijar, wallahi duk wanda kuka ji ya zo ya hoto ya yi yabo, ba wanda ya san Adayi, ba wanda ya san wannan konsil. Duk mutane ne al'umma wanda yake kawai hakan nan saboda soyayyar Nijar, ganin yadda suka yi tsayin daka akan Nijar, shi yasa suka tashi ba dare ba rana suke yaban wannan bayan Allah. To don haka muna roƙon Allah ya bar mu tare da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayani da ya kama wannan wuri mai albarka, masha Allah tabarakallah. Muna godiya da shugabanninmu, shugabannin kasashenmu a AS Abdurrahman Chani da gwamnatinsa. Muna godiya kuma muna muku fatan alheri, muna yi ku addu'a ubangiji Allah ya ƙara jan zamanin aikin ku yadda kuke yi. Muna jin daɗi 100%. Muna muku godiya bisa kokarin da kuke yi kullum dare da rana.
muna kallon ku, muna bin ku sawu da kafa, muna ga aikin da kuke, kuma muna muna ƙara muku addu'a daga cikin irin aikin da muke. Kuma wa'annan bayan Allah da aka turo mana, muna da wakilai a nan kamar Siraja Adayi, wannan masha Allah tabarakallah, safir na namu na Riyadh, da wannan kwasin namu na Jidda. Ubangiji Allah ya ƙara musu ƙarfin imani da san jama'a. Wallahi suna yi mana aiki 100%. Duk yadda muke so suna yi, sun nuna mana dan mu aka kawo su. Muna bin su sawu da kafa, suna bin mu sawu da kafa. Abinda ba ma so kuma ba sa san shi, abinda muke so suna hana ido barci akan shi wannan. Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka. Kuma muna neman alfarma a gare ku da Allah, wannan bayan Allah a bara mana su ci gaba da aiki irin yadda suke a yanzu. Mun gamsu da shi 100%. Kuma muna muku godiya, ubangiji Allah ya tsare mu, ya tsare ikon ku, ya tsare mana kasashen mu. Muna muku fatan da fatan kuna cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ƙasata, uwata, kakata, diyata, kanwata, jikata, bayan dubun gaisuwa da fatan alkhairi, Allah sa yadda muke lafiya a cikin ƙasar mu, Allah ubangiji ya sa kuna lafiya. Muna nan muna wa ƙasashen mu addu'a, wannan shugabanni namu wanda Allah ya ba mu masu adalci, masu san jama'a, ubangiji Allah ƙara muku san jama'a, mu kuma ubangiji Allah ƙara ba mu ƙarfin da za mu kai muku addu'a, inda ba abun badawa ba gare mu wanda za mu ɗauka a hannun baka. Allah za mu gaya wa ya kare ku, ya kare mana ku,